yanzu lele da zai zo mu bashi da nan da an yi fara shirga ma kariya wajen nan wallahi sai kai mamaki Allah ne kawai a ga yaran nan lele dai kai ya taba gaya mu cewa wai kanin babarsa daga sama aka je goyi ne ke kare ba majalisa ta yi majalisa waje yayi gure ai akwai news yau din nan mutum na wai me ya samu daga baka ne na kamar din gishi kake kai ina gaya maka ai akwai news yau mutumi na saboda kai yau da ke na tare dan masu na kana da news akwai labari na sai kai wannan ai ka san jiya akwai matsala Allah na yi tafiya kai daga nan zuwa gudun dan girman Allah insha Allah ƙasa na manta ina cikin yin tafiya kawai na tuntube dutsen dala ina wajen dutsen ne daidai wajen ba ina wajen wani dutse da